Lafaziya TV. Lafaziya TV. Lafaziya TV. Ku fito sai musu action. Ku je mana dan Allah. Yau ne ranar masoya ta duniya, yana da kyau mu yi karai ko haka jaruma yana da kyau daga yana da kyau to ta awon ne ku ni da nan kawai dan Allah kada wanda ya sa wai dan Allah dan annabi action Alhaji yau ne ranar masoya ta duniya ko za mu tashi mu dan tattaka mu karayi rawa kuma Allah ajira yi rawa mana rawa ne wa Alhaji an yi ba na ganin abin laifi ne wannan ai ni ba na ganin abin laifi ne a wannan Alhaji to ke man da abinci kamar ni a ce ina tashi ina yin rawa kuje wani da abinci kamar ni a ce na tashi ina yin rawa duk duniya na haka Alhaji ni na gaba ya bule ka ko